Ni dai na rabu da Fatima ne saboda abu daya, kuma ba zan ƙara soyayya da ita ba saboda abu daya. Dalili ɗaya ne yasa nake son shi, kuma zan ci gaba da son shi, kuma dalili ɗaya ne yasa ba zan rabu da shi ba. Bayan labai ya zan auri wannan mahaukaciyar. Wallahi baka isa ba. Ko kana so ko baka so sai ka aure ni. Na kawo goron gayyatar masifa da bala'i gurin wannan karamar mara kunya.